African Television. A yau mun zo muku da labarin Shehu Sani kamar yadda ya labarta a shafinsa na Twitter, ya ce kashe-kashen da ake a Zamfara ya fi na Afghanistan yawa a yanzu. Sanata Shehu ya yi bayani game da hararen da ake 'yan bindiga ke kaiwa a jihar Zamfara. Sai dai kada ku manta, kai tsaye shirin zai zo muku ne daga tashar ku ta babban masarauta. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tsohon sanatan ya ce kashe-kashen da ake yi a jihar ta Arewa ya zama abin kwatance a duniya. Sani a faɗarsa a cikin wani saƙon Twitter a ranar Alhamis da ya saki, ya nuna juyin juyali ga waɗanda lamarin ya shafa. Shahararren mai fashin bakin nan kala amura na yau da kullun Shehu Sani, tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta tsakiya, ya bayyana irin tashin hankalin da ke tattare da kashe-kashen da aka yi a Zamfara. Tsohon sanatan ya nuna matukar damuwarsa ga yadda 'yan bindiga suka kakkashe akalla mazauna jihar mutum 60 a cikin kwana ɗaya kacal. Sani da yake kwatanta ƙididdigar abin da ake samu a wajen Najeriya, ya yi ikirarin cewa kisan da aka yi a cikin ƙasar ta Najeriya ya fi Yemen da kuma Afghanistan yawa, kamar yadda ya wallafa. Sai dai kada ku manta, kai tsaye shirin yana zuwa muku ne daga tashar ku ta babban masarauta. Kada ku manta ku danna mana subscribing. A wani labari, a kasar ta Amurka ta fitar da takardar sanarwar cewar tana yi wa 'yan kasar ta gargadi akan cewar kada su sake su ziyarci state guda 14 a state guda 36 da ke fadin Najeriya saboda matsalolin tsaro. A wata sabuwar sanarwa, shawarwari game da tafiye-tafiye da aka fitar a ranar Talata 20 ga watan Afrilu ta sanya Najeriya akan mataki na 3, wanda ake nuni da cewa an shawarci 'yan asalin Amurka da su sake tunani akan tafiya zuwa kasar ta Najeriya. Takardar shawaran da wakilanmu suka gani a shafukan yanar gizo, gwamnatin Amurka ta sanya Najeriya a mataki na 3 saboda aikata laifuka ta'addanci, rikice-rikicen jama'a, satar mutane da kuma aikata laifuka a kan ruwa. Ƙarshen labarin kenan a yau, da fatan kun ji daɗin sa. Muna roƙon Allah ya kiyaye ya kuma tsare mu gabaki ɗaya. Kada ku manta, kai tsaye shirin ya zo muku ne daga tashar ku ta babban masarauta da ke YouTube channel ɗinmu. Ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Fatan alkhairi da roƙon kuma fatan Allah ya sa a sha ruwa lafiya da kuma wayewar gari mai albarka. Mun gode.